manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu hadisi, yana musu sahabbansa. Dama aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tara jama'a, yana karantar da su addinin musulunci, yana musu wa'azi, yana karantar da su, yana musu nasiha, yana musu kaza baki daya. Sai wani balarabin kawai ya tashi, ya manzo Allah, mata sa'a, yaushe za ta tashi alkiyama? Sai manzo Allah ya ci gaba da wa'azinsa, bai ce masa komai ba. To duk sa'an da mutane suka zauna, ba kai da yadda za ka yi ka hana su, wannan ya ce kaza, wannan ce kaza. Sai wannan ce, ai manzon Allah ya ji tambaya fa baya so ne. Wannan suka manzon Allah bai ji ba. Sai da manzon Allah ya ga maganarsa tsaf, sai wai ce wane ne yake tambaya game da sa'a din nan? Ya ji ko bai ji ba kenan? Ya ji kuma bai tsawata mishi ba. Ai yace ina wannan da yake tambaya? Yace gani nan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ce in aka tozartar da amana, ka jirayi tashin alkiyama, ka jirayi sa'a. Shi yana tambaya ne game da tashin alkiyama. Manzon Allah yana bashi bayani sa'atul fasad. In aka ɗauki al'amura masu muhimmanci, aka ce in aka tozartar da amana, to ka jirayi lokacin da barna za ta yadu a doron kasa, a ban kasa. Daga barna ta yadu a doron kasa, alama izanan liqiyamis sa'a, lokacin za a tashi alkiyama. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karshen zamani in alkiyama ta kusa tashi, Allah zai aiko ta iska, sanyayyen iska ta zo ta ɗauke ran dukkan mumini, sai sauran fasikan mutane, la'imai, fajirai, alaihim taqumul qiyama. Duk wani mu'mini sai Allah, sai wannan iskar ta dauke ransa, she duniya ta saura hannun suwa fajirai, marasa imani, wayanda ba sa bin Allah, alaihim taqumul qiyama. To sai manzo Allah ya ce idza dhuyi'atil amanatu fantazir as-sa'a. In aka tozartar da amana, ka jirayi sa'atul fasad, lokacin da duniya za ta lalace, tana lalacewa to za a tashi alqiyama kenan. Sai kuma ya tambayi manzo Allah, wa kaifa ida'atuha, ya ake tozartar da amana? Yaya za a tozartar da amana? Sai ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Duk sa'an da kaga an ɗauki al'amura an danka hannun waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba, to ba radda za a taba zama lafiya. Wannan magana manzo Allah faɗe ta shekara 1400 da nawa. In ka ɗauke ta ka auna da siyasar duniya duk yanzu, sai ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa kaifa ida'atuha qala idza usnida al-amru ila ghairi alihi fantazir as-sa'a. In aka ɗauki al'amurra ko min kankanta, balle manya-manyan al'amurra, aka danka hannun waɗanda ba su dace ba, ba su cancanta ba, to ba ran da za a taba zama lafiya, ba yadda za a yi al'amari ya tafi daidai. Dole ka ga yadda rayuwa za ta zamo. In ba ka ga haka ba a kasar ka ba, ka kalli kasashen duniya ya suke, ka kalli kasashen duniya ya ake tafiya. Za ka ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shekara 1430 da wani, shi ke da gashi yanzu yana faruwa kamar yanzu manzon Allah ya faɗa. To shi yasa in za ka ɗauki al'amarinka amana ka danka hannun, sai ka san wane ne za ka baiwa. Don ya baka kuɗi, don ya burge ka, don kana son shi, wallahi za ka zo ka yi kuka da hawayenka. Wannan manzon Allah ne ya faɗi wannan magana. yace idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. In ka dauki wannan hadisin zaka yi sharhi shi, zaka auna shi da rayuwar duniya duka yanzu, sai ka jinjina ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam.